danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai ranar mu da sabon shi. Soyayya Assalamu alaikum masoyana, kamar kullum sunana Hamisu Sa'id Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breka Dore. Wannan karan ma fa kamar yadda ba ku gaza da mu ba, to ba za mu gaza da ku ba. Amma fa ta bambanta dan ina da tsarabin mutane biyu a cikin insha Allah wanda ta zo ku mamaki kamar Halifa SK. Halifa SK Dorayi, muna nan zuwa gare ku, za mu zo a tawagar Hamisu Breka, za mu gudanar da wasan sallah a wannan shekara. Halifa SK mawaki ne sosai mai fikira da hazaka, sannan akwai Kabir Yongo. Assalamu alaikum, sunana Kabir Yongo, jarumi a masana'antar Kannywood. Muna nan tare da ku al'ummar jihar Niamey tare da babban oga wato Hamisu Yusuf Breka. To ba ku shirya wannan karin fa soyayya insha Allah. Assalamu alaikum al'ummar jihar Yamai. Sunana Kabir Yongo Boy. Ina mai farin cikin sanar muku shahararren wasan da zamu gabatar da sallah a cikin tawagar Hamisu Breka. Ku kasance da mu ɗaya ga sallah, bi ga sallah. Kar ki bari, kar ka bari, kar ku bari a baku labari. Mu haɗe a can. To kin gana daina san kitaran da kika ce baki suna, ke kika nushe ni ko mene zana yi wani san matsayina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'ar Nijar. Sunana Halifa SK wanda aka fi sani da Halifa SK Dorayi mai rakiyar su. Da fari ina mai jajanta muku akan wannan annoba da ta same mu wadda ta addabi duniya wato COVID-19 da wannan bala'u da muka shiga sanadiyarta. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, Allah kuma ya sa kafara ce. Sannan ina muku albishir da a wannan karo na wasan sallah da zamu yi sallah babba, zan zo Nijar domin gabatar muku da wasa a cikin tawagar Hamisu Breka Dorayi. Kada ku sake a baku labari domin wannan shekarar gaskiya daban ce. Wannan karan wasannin da za a gudanar su ma daban ne. Gaskiya kada ku sake a baku labari domin abin zai bada nishaɗi sosai. Kada ku manta Halifa SK Dorayi. Na gode. Yau gana an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kona. Komai da mafita kar da ki saba da farta ban kwana. Na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfina. Assalamu alaikum jama'ata na garin Agadas. Wannan karan mafa tare da ni za mu nishaɗantu a cikin bikin sallah. Sunana Hamisu Sa'id Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breka Dorayi. Soyayya. Na gode. A tare da ni akwai Halifa SK Dorayi, sannan akwai Kabir Yongo. Na san ko ban muku dogon bayani ba, idan kuka zo filin wasan za ku nishaɗantu sanadiyar waɗannan mutane insha Allah. Na gode. To kin gana daina san kitaran da kika ce baki suna. Assalamu alaikum jama'ar garin Agadas. Sunana Halifa SK kuma ina mai farin cikin sanar muku da cewa wannan sallah da za ta zo babba tare da ni za a zo a cikin tawaga Hamisu Breka mu gabatar muku da wasan sallah. Za a nishaɗantu, kada ki sake, kada ka sake, kada ku sake a baku labari domin mun yi muku tsarabobi da dama. Kada ku manta Halifa SK Dorayi mai waƙar rakiyarsu. Na gode. Assalamu alaikum al'ummar jihar Agadas. Sunana Kabir Yongo Boy, jarumi a masana'antar Kannywood. Ina mai farin cikin sanar da ku shahararren wasan da za mu gabatar muku da sallah, wato tare da ni da Hamisu Breka. Kar ku sake, kar ki bari, kar ka sake a baku labari. Mu kasance da ku. Akwai nishaɗi mai yawa. Sai mun zo masoya Nijar. Inda ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa. Da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗau fansa. Jimirin jiran ki na idan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai,
da kin kira. Da na amsa. Assalamu alaikum masoyana, sunana Hamisu Said Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breka Dore. Ina mai farin cikin sanar muku da cewa wannan shekarar ma da ni za ku ci bikin sallar ku insha Allah. A tare da ni akwai Halifa SK Dorayi, kani ne a wurina kuma sannan mawaki ne sosai a masana'antar ta Kannywood. Sannan akwai wanda kuka fi sani da Kabir Yanguboy, wanda ya waka Maryama Gimbiya. Shi ma jarumi ne a masana'antar Kannywood. Kada ki bari, kada ka bari, kada ku bari a baku labari. Tawalili birnin Adar. Assalamu alaikum al'ummar jihar Tawa. Sunana Kabir Yanguboy, jarumi a masana'antar Kannywood. Ina mai farin cikin sanar muku shahararren wasan da zamu gabatar muku da sallah. Da ni da Hamisu Breka. Ku kasance tare da mu al'ummar jihar Tawa. Kar ku bari, kar ku sake a baku labari. Mu kasance da ku. Kiran waya zan kira ki sau 10 guda ba za ki ɗagan ba. In kin ce ba kya kusa, in kin dawo ba za ki kiran ba. Assalamu alaikum jama'ar garin Tawa, sunana Halifa SK Dorayi, kani ga Hamisu Breka Dorayi. Ina mai sanar muku da cewa a wannan karo sallah babba tare da ni zuwa Hamisu Breka za mu zo mu gabatar muku da wasan sallah a garin Tawa. Kada ki sake, kada ku sake, kada ta sake, shi ma kada ya sake, ki faɗa kai ma ka faɗa musu, su ma su faɗa musu. Kada sake a basu labari, wannan sallah za a nishaɗantu sosai. Kada ku manta Halifa SK Dorayi kan ga Hamisu Breka. Ku zo mu jame a nishaɗanta tare. Nagode.